Allah masu basira Allah ta ƙara musu basira marasa basira Allah ta ba mu basira karfar ba Allah ya ta Qur'ani musulmai marasa lafiya ya kira ga su Allah ta ba su lafiya mutum da lafiya Allah ka inda da lafiya da mu ga Allah musa ba mu da lafiya da ta ba mu karfar ba Allah ya ta Qur'ani Allah da yake mun zata da ka da ka sa ta ya Allah Allah ka raba mu da karman murya Allah ka raba mu da zuwa kofar gidan wani maula ya Allah karfar ba Allah ya ta Qur'ani Allah da jinnan da zaka ba mu Allah